Barkanmu da zuwa wannan tasha mai albarka. Idan bidiyon muku danna like, sannan ku danna alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu, ku danna ƙararrawar. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu ga yan uwa duk wanda ya ziyarci wannan channel din nawa. Ina maku fatan alkhairi a haɗuwar mu wannan channel din, sannan ina fatan kowa Allah yadda ya fara samun abin da yake bukata daga channel din nawa mai albarka mai suna Ibrahim Update. In Allah yadda yanzu aka fara samun ƙayatattun shirye-shirye akan yadda za ku koyi abubuwa daban-daban iri-iri. To in Allah yadda a cikin wannan channel din nawa ina so in dinga nuna muku abubuwa daban-daban wanda za su dinga ƙayatar da ku, ire-iren su da dama akan abubuwan da suke da halayen akan waya. Ga su kana son yi ma baka iya, to in Allah yadda in kana biyo wannan channel din nawa kuma zai zo maka da sauki. To abinda nake so don Allah a danna subscribe, a kasance ana yawan danna min subscribe da liking din duk bidiyon da na saki. Wanda bai subscribe sai ya yi subscribe, kuma domin samun wannan bidiyon da sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye na, saboda yanzu na fara. In Allah da kuma na zo da sababbin abubuwa daban-daban wanda za ku sha mamaki a kansu. To sai ku biyo ni a bidiyo na gaba domin samun abubuwan da